wani ya kuskure ya taɓa yaran. Kai annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya mafi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani rikakken jan wuya da wasu arna a bayansa sai na ganka da wannan ƴan tsakin. Wato abin ya bar kofar gidana har ya dawo cikin gidana, which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujerar falona. Ko da ke ba laifinka ba ne. Rayuwa da lokaci. Kun manta a dokan aikinmu babu duka? Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido. Kara zuba bai kamata ba. Wani irin aiki kuke min yanzu? Sai na aika ɗanka lahira. Rayuwa da lokaci. Billahi la ilaha illahu alajasad kulli. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba. Kai ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana? Ko gidan wa kake ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana ka san ko da wa ita. Rayuwa da lokaci.